Hello everyone. Hello. Welcome back to our channel. Barkanmu da sake saduwa a wannan mu ta fahimtarwa. In yau ka fara ganin fuskokinmu, welcome, hello, sannu, salam. Hello. Kuma kuna biye da mu tun farko, tun kwanaki za mu ce tun da mu daɗe da fara pejin nan ba. Mun gode. Mun gode. Kuna nan kuna biye da mu, mun gode kwarai da gaske. A yau ba tutorial za mu kawo ba. Ra'ayinmu za mu kawo. Ba wanda ya tambaye mu, amma dai yau ra'ayinmu za mu kawo. Za mu yi magana ne akan drug abuse, shaye-shaye. Ya yi yawa, ana ta magana a arewa, yanzu ya tashi daga kan maza ya koma kan mata. Me ke faruwa? A'a, me za a iya yi game da abin? Hawa me ke gani? Gaskiya ina tunanin ya kamata muna da counseling gurin da ake magana da yara, ko da ba za su iya magana da iyayensu ba, inda akwai wani da zake da kaman office haka da za su yi a yi musu magana, a buɗe kuma gurin saka masu drug abuse a nan. Ba irin wannan dai da aka yi na kwanakin baya ba a Kano da aka ringa rarrafewa, guri dai established guri mai kyau, rehabilitation center. A buɗe nan ma a ringa kai yara, ba wai ana rarrafe su ba cikin gurare haka. To amma kin san ko counseling din, I'm sure akwai wuraren counseling da yawa, sai dai harka ce ta kuɗi, kuma ba kowa zai iya biya ba. Sai dai wannan kuma in gwamnati za ta shigo, to kila shine za a samu sauki. Gaskiya to ina tunani gwamnati ya kamata su yi wanda zai standard mai kyau, wanda kowa zai iya biya ya samu wannan same to same end treatment da ya kamata a yi ma yara, kowa ya zama ɗaya. Kuma in government sun dage a kai, ina tunani za a samu ci gabawa, a samu sauki. To kuma kamar su rehabilitation centers in kin san kamar wanda aka rufe a Kano kwanaki, sai ki ji an ce an kai su, ana muskuna musu, ana ɗaure su, ana cenin ɗansu. Ni a gani na irin wannan, ko a ce za a azabatar da mutum saboda yana shaye-shaye, ba shi zai sa shi in ya fito ya ɗauka daga inda ya tsaya ba. Haka ne, shi sa na ce counseling ɗin a samu wanda dai za su ringa magana da wasu, ba sa zama iya magana da iyayensu saboda kamar da kai wannan tsoron, babu kuma kusanta da iyaye. Kuma muna da matsalar na a arewan mu. Sai ki ji wai ana kunyan ɗa, ko kuma ɗa in ya kawo wani shekara ko aka kawo, sai ki ji ana ai ya girma, ko irin sun koma wajen gida, shikenan illa iyaka tsakaninka da yaro sai dai ya shigo ya gaida ka, baka san me yake ciki ba. Haka ne. Sannan ma kuma iyaye wanda kamar suna aiki ko business haka, ya kamata a ce suna da time ɗin lokaci kenan da za su fara. In business ne su ringa yi irin lokacin da mutane suke zuwa aiki, kamar 9 zuwa 4 nan ko 9 zuwa 5 ka gama kenan. Bayan nan sai ka samu lokaci ma iyalanka ba. Amma yanzu kin san da Instagram ɗin nan, sai ki ga mutum business yake 24 hours, awa 24. Wallahi. Tun daga safe har dare kana farkawa shi ne. Har dare da ka dan ga wani notification ka ƙara dubawa, kana kan Instagram kana dubawa ko wani customer ne ana wani ciniki karfe 8, sai ka gama baka da lokacin ma da zaka tsaya ko kai homework da yaro. Baka san ma me yayi ba a makaranta? Sai ki ga gaskiya baka san me yara suke ciki ba, saboda hankali yawanci yana kan social media. Haka ne, ya kamata ka samu lokacin yaranka a zauna, ko da minti 30 ne ko awa 1, a san to gyamin me ya faru yau a rayuwanka, a sani ku yi communicating, ku yi magana tsakaninku, ba wai yaro kawai ba ku san ma me yake ciki ba. Gaskiya yana kawo. Ya kamata iyaye mu ringa kusanci da 'ya'yanmu, mu jawo su a jikinmu, su ya zama suna kusa da mu, ba wai kawai a ce wannan dan kunyan ba, ɗa ne shi kenan ya kama gaban shi ko abu, to sai ki ga yaran ba za su iya maka magana ba. Gaskiya ne. Ko kila kai kuma in ban da faɗa ba abin da yake haɗa ka da su, so tsoron ka ma suke ji, suna shakkan ka. Sai ki ga to kila ma yaron ya zo ya girma, ya tafi ma ko jami'a ko abu, ba gari ɗaya kuke ba, abin da yake ma ya bar gidan, kuma abin da yake ba za ma ka sani ba, saboda yana can in ya zo hutu yana cikin ɗakin shi ko ya fita da abokanai, to kin gani abokanai ma peer pressure shi ma
a ce dole sai yayin abin da wani yayi saboda kai ka zama kai ma yes a ganka as a cool person irin kai ma dan zamani ne irin a ce ai wannan shi ma ya za a je da shi bai kuma kamata ba so ya kamata tun farko ma tun yaran ka suna kanana ka ringa musu maganan wannan peer pressure din nan a ringa musu magana a ce don wannan nada ba wai dole kai ma sai kayi ba. To our discussion na drug abuse bai kamata a ce pharmacies ma suna sai da magani hakanan irin za ka ɗauki takarda ba ma da takarda ba kawai za ki je pharmacy kai na ciwo mura nake a bani kaza a bani benilin a bani wane ne duk magunguna da ko pain reliever amma in ban da panadol akwai wanda in karfin shi ya yawa bai kamata a ce ana sai da shi over the counter hakanan ba ka je ka dauka don sai ga a kasar waje wasu kasashen prescription din ma ba za a baka a hannu ba sai dai a tura ma pharmacy a ce a ina ne za ka dauka sai su tura ma pharmacy in suka je kawai sai dai a baka ba ma su yadda a baka takaddan a hannu cewa ka je ka siya ka ma samu matsala ka samu matsala to kin gani a nan inda ma za a samu a fara cewa a sai da prescription sai doctor ya rubuta ya amince cewa a saida maka wannan maganin sannan a saida maka to kin ga da za a samu sauki dan siyan su ko a maganin bacci wasu daga nan su overdose duk da haka a shaye yawa to shi yasa yanzu illa ta yi yawa a arewa ta matan ma ba mazan ba matan ba yanzu duk gaba daya abin ya ci kuɗi ya zama iyaye suna fama ai ba iyaye ba society in al'umma ana fama gabaki kana ma tsoro wani yaron ka da wa zai je ya mu'amala a makaranta ne a waje ne ko gurin fakwallon nan ne ma ana dan tsoro saboda gaskiya abin ya mana yawa arewa sai mun tashi sai mun makan mu fada sai mun san me muke ciki saboda ni to shaye-shaye sai a ce addiction ne amma ni abin da ban gane ba idan ko matsala kake da ka je kai wannan shaye-shayen taimaka abin da za ta yi maka matsalar nan fa ba wai ta tafi bane za ka dawo ka isko ta duniya tana nan yadda ka bata so ban san menene ba sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauki amma gaskiya ya kamata mu wani abu akai ya kamata kowa a iya karfin da kake da mu faɗakar mu sanar da al'umma in ka ga wani yana yi an ce za ka iya gyarawa ko da ido ko da in za ka iya taimakawa ka taimaka in wanda yake bukatar ya je rehab ne in an samu rehabilitation centers masu kyau makarantu ma ya kamata suna da wannan counseling sosai ana ma yara magana sosai masu zuwa ma islamiyya malaman ya kamata su zauna suna dan magana masallaci churches nan kowa ya kamata ana dan samun dai mintuna kaɗan a dan magana a kansu kuma gaskiya faɗakarwa ya kamata a yi irin ka jawo mutum kana mishi nasiha a hankali amma kin san da an kama mutum sai ki ga an haushi in makaranta ne of course za a yi suspending to in ma suspending ne da sauki amma sai a expelling yaro ba a zauna a yi sai a yi stigmatizing mutum irin a nuna kawai cewa abin da kai an kushe abin kushewa ne amma I think akwai yadda ya kamata a approaching abin amma matsalar mu kenan mu a nan Najeriya gaskiya kuma sai a hau yaro kila da duka a kai ka wannan makaranta kai ka inda ake ɗaura yara da mari to kin ga duk irin wannan so gaskiya ya kamata ai wani abu a kai in kuna da naku ra'ayin ku gaya mana mu ma a comment section down below game da me kuke ganin arewa za mu iya yi game da wannan annoba ce gaskiya annoba ce ya kamata mu yi wani abu a kai wanda yake yaga zai iya magana a kai yayi wanda yaga zai iya yi wa gwamnati magana su taimaka a buɗe rehabilitation centers kuma ba wai kawai ajiye a samu qualified yanzu nan sai a yi gagarumin gini amma babu abu ciki ayatacce amma ina ba likitocin like ba qualified mutanen da za su yi ba therapists ba counselors dukkansu ba kowa sai dai kawai kowa kila a ɗauki mutum aiki kila ba fannin ma layin aikin shi ba ne amma sai shiga an ɗauko shi an kawo shi shine yake kuma su zaman suna da permanent job a wajen ba wai suna aiki a wani asibiti bane suna zuwa part time ya kamata a ce kawai ko suna nan kullum a wajen nan
ya kamata a taimaka ma al'ummanmu. Gaskiya muna cikin matsala. Gaskiya kam. An kamata. Amma ka ku manta ku rubuto mana naku wannan ɗin ra'ayinku. An ce ra'ayi riga. Gaskiya kuma don kun san yadda za mu ga abu ba lallai haka kila za ku ga abu ba. So in kuna ganin ba zan ce kuskure ba, in kuna ganin a'a ga yadda kuka hango naku ya kamata abu da shi. Kun gani ba mu san inda waye zai ji ba mu san kunnen wa zai kai ba da za a samu a yi aiki game da wannan annoba da muka ce ta shaye-shaye. Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Amin. Allah ya gyara mu, Allah ya shirya mu. Amin. Kuma in kun ga mutanen da suke ku yi musu a hankali, ku tambaye su, ku yi coaching, ku yi counseling, ka a zo ana faɗa da su duka, a yi a natse, wani ma zai ji daɗi. Maybe ma wani kadaici ne ma ke damun shi. Kowa da reason din shi, amma wai ba wai an ce reason. Lura da wani abu, in kina duba social media musamman Instagram, in akwai wayanda suka rubutu suka ce suna fama da depression, sai a ce musu ai kawai kila kamar ba su sa Allah a zuciya ba imani, kamar ba haka ke imani. cewa. Ni sai in ga abu ne da ya kamata in mutum ya ce yana fama da abu, a tsaya a lura a bincika. Kuma cuta ne. Ba wai amma sai a ce mishi kawai ba rashin imani ne, a'a ka je ka yi sallah, a'a ka je ka yi yadda za ka ɗauki ciwon kai ko ka ɗauki wani me za mu ce wani gagarumin ciwo, haka ya kamata a ɗauki depression. Because in kana ciwon ciki ko in kana da kansa, Allah na tuba za ka yi sallah ka roki Allah ya yaye maka, amma ko kana zuwa za ka je asibiti. Exactly. To shi yasa shi ma wannan za ka roki Allah ya kawo maka sauki, amma kuma still za ka nemi taimako. Haka ne. So ya kamata kuma in fact ina ga a social media masu neman zuwa su nemi bai za mu ce taimako ko su kai questions su, inda za a samu qualified doctors channel ma in aka samu qualified doctors in aka bude channel for it, wanda sun san wannan in muka tambaye su qualified mutane ne za su ba mu shawara. Amma in aka je social media aka bayar, a fara zagi, a fara zai iya baka shawara. Kowa wani kuma shawara ma ba yi da wanda bai san me ake yi ba, kowa ya faɗa albarkacin bakin shi. So I don't even think shawaran ya kamata irin su Instagram ya kamata nan mutum zai nemi taimako. So kin ga idan aka samu qualified doctors, therapists, counselors, aka samu wuri rehabilitation center, aka samu duk dai irin wannan wuraren, so mutum ya san inda zai je nemi taimako. Ni gani nake saboda mutane ba su san inda za su taimakon ba. Ai taimako ya sa suka kai Instagram suka kai kukansu. Gaskiya ne. Kin gane da suna da wurin da za su kai kukansu a ji, ba tsamanin za su ringa kai kukansu ga blogs ba. Gaskiya ne. Suna tambayan ya za a taimaka. Ya kamata a duba, gwamnati su duba, nemo qualified therapist, a yi magana da yara, duk yana taimaka. Iyaye masu dage su san me yaransu suke ciki. Gaskiya muna kamar yadda kika ce da makarantu, da makarantar boko da islamiyya, da masallatai, da church, da a ce ma wurin su wasan kwallo, tunda duk wani community wurin kallon kwallon nan ma da ake za a zo ku ga an haɗu. In dai ka ga wani yana cikin wata matsala, in akwai yadda za ka taimaka, ka taimaka kafin wani ya gani shi ma ya bi shi sa'afka. Haka ne. To gaskiya ya kamata mu yi wani abu a kai. To jama'a, mun kawo muku ra'ayinmu da ba wanda ya tambaye mu. Sannan muna so mu ji naku ra'ayin. Muna so mu ji naku ra'ayin, so ku gaya mana a comment section down below, za mu karanta. Akwai feedback ko akwai abin da kuke so mu yi bayani kuma akai, ko mu kawo muku ra'ayinmu again. Ku gaya mana a comment section down below. Thank you. Mun gode da kasancewa tare da mu a wannan tasha. Da fatan za ku kasance tare da mu, za ku biyo mu, za ku tsaya tare da mu, za ku danna subscribe, za ku yi liking, za ku yi commenting, za ku yi sharing, ku gaya ma yan uwa da abokan arziki su biyo mu. Mun gode. Mun gode. Bye.